Yeah. So guys, today is Friday ko? Yau Juma'a ne ai. Juma'a ce babbar rana ko? To. Husaina? Kaifa anti? Alhamdulillah. Kaifa anti? Alhamdulillah. Wa kaifa abuki wa ummuki? Alhamdulillah. Wa kaifa ahaluki anti? Alhamdulillah. No, say ahali jami'an bi khairin. Alhamdulillah. No. Say ahali jami'an bi khairin. Ahali jami'an bi khairi. Takbir. Allahu akbar. To yanzu mi yaban annabi ko? To mi la ila, bari mi la ila. Kun iya? To bari gani kowa ya tafi iyawa cikin ku. Zamu fara da annabi kai nake hange, zuciya kai take bege, dole ne ɗaha in dage in yaɗa begenka Abdallah. La ilaha Allah, la ilaha illallah. Sahibul husni kyakkyawa, abul faɗi magwanin tsayuwa, mushin kana ban sha'awa, dube ni da shi sirrin Allah. La ilaha Allah, la ilaha illallah. Sai kuma ɗaba manzan kowa, mazu ɗaba mai kyan tsayuwa, mazu manzan kowa, rambazu sarkin raba baiwa, madadi sirrin Allah. La ilaha Allah, la ilaha illallah. Jama'a ku gama lafiya. We love you. Kiss them.